kaddarawa ya jama'a wayannan marhaloli malamai suka ce rauni na farko in har ka zo duniya to masu tausaya maka shine uwa da uba sai dangi tunda wani bai san an haife ka ba ko to sannan idan ka samu karfi sai malamai suka ce to ana buƙatar manyan abubuwa guda biyu tare da kai shine imani da aiki na ƙwarai wannan gefe da yake nan tunda ubangiji shi ya halitta ka dole kai imani da shi kai imani da manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai imani da sauran rukunin imani ka tsaida sallah da azumi in Allah ya baka wadata ka fidda zakka in Allah ya baka wadata ka je aikin haji ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ka kyautata iyayenka ka zauna lafiya da kowa shine aka ce bayan imani da aiki na ƙwarai sai kuma makarimul akhlaq idan ya zamo ka rike addini da kyawawan ɗabi'u to zaka sami kauna ta mutane da iyalinka da kuma addu'o'i kullun za a ringa yi maka kana matsayin matashi idan ko mutum ya ƙi neman ilimi ya ƙi imani ya ƙi tsare dokokin Allah ya munar mu'amala tsakanin shi da mutane to zai sami ƙiyayya ta mutane da tsinuwa tasu zai sami fushi na mutane da kuma mugun fata a gare shi to kun ga anan kenan samari sun kasu biyu da samari masu imani da aiki na ƙwarai da kuma kyakkyawar ɗabi'a sai kuma samari waɗanda suke marasa imani masu bushasshen zuciya jahilai wanda ba sa tsare dokokin Allah kuma wanda suke zalunta mutane ya kai saurayi ya ke budurwa wanda kika zaɓa wato abin da zai biyo baya shine lokacin da wani rauni na gaba shi ne zafin washaiba lokacin da kuma mutum zai tsallake kuruciyar ya zama mai rauni da kuma furfura to wancan mai makarimul akhlaq wato sai rahamar mutane ta zo masa da wata ta'alluf sai mutane su ringa jawo shi a jika su tausaya masa wadu'a'u bil khairi da kuma addu'a ga alkhairi wanda za a ringa cewa wannan dattijo Allah ya ƙara jan kwana haka ne shi kuma wannan saurayi wanda yake ko wannan budurwa wanda yana saurayi ko tana budurwa aikinsu saban Allah aikinsu tsiraici aikinsu raye-raye aikinsu wake-wake aikinsu zina aikinsu luwaɗi aikinsu shaye-shaye aikinsu sata aikinsu kidnapping aikinsu barna aikinsu sa iyayensu kuka aikinsu sa firgici a cikin al'umma da tayar da hankalin al'umma da zaluncin al'umma lokacin da suna samari to abin da zai ja musu sai ja musu makatun kiyayya daga cikin mutane wal ibtu'ad lokacin da suka tsufafa sai a ringa nesa da su sannan kuma wal la'ana sai a ringa tsinewa waɗannan tsofi wanda da su ne tsofi yan iska a ringa cewa wannan ɗan iskar tsoho Allah ka kashe shi ma mu huta Allah ka raba mu da wannan tsoho Allah ka raba mu da wannan tsohon ɗan iska shi yasa ake cewa in ka ga dattijo ɗan iska to da matashi ne ɗan iska in kaga dattijo mutumin kirki to da matashi ne mutumin kirki wanda ya tsare imani to don haka sai mutane su kishi su ringa tsine masa in ya zama mugun wato matashi da haka matasa kun ga wannan aya tana nuna mana cewa wallahi ku dau layi wanda yake in kun tsufa ma za a ringa yi muku addu'a Allah ka tsare mu to kuma bayan wannan ƴan uwa musulmi ba fa kowa ne yake tsallake ma marhalolin nan guda uku wani tun yana ciki sai ya mutu wani na jinjiri sai ya mutu wani na ɗan yaro kafin ya zama matashin ma sai ya mutu wani yana matashi sai ya mutu wani in ya zamo kahanun dattijo sai ya mutu wani in ya zamo dattijo shehuka ta kama shi mun gane ko tsufa ya kama shi ya zamo wato a marhala ta da'afun washaiba dinnan to wani a lokacin zai mutu ba kowa ne kuma yake hawa kan marahil dinnan guda uku ba to kai in kana ganin kai matashi ne yanzu baka da tabbas zaka kai tsufa don haka ƴan uwa musulmi Allah subhanahu wataala yana gaya mana kan cewa ya ayyuhan nas ya ku mutane in kuntum fi raibin min al-ba'ts in kuna shakkar tashin kiyama fa inna khalaqnakum min turabin min halittaku daga turbaya summa min nutfatin sannan daga mani summa min alaqatin sai kuma wato ainihin daga abin nan gudan jini summa min mudghatin da kuma wato ainihin tsoka wacce take mun halitta da wanda ma ba za a halitta ba wani lokaci
lubayin lakum dan mu bayyana muku yanda muke halitta wani kirfin arhami ma nasha sai mu tabbatar da wannan abin da muka so daga cikin wannan tsoka da ta zama wato ainihin wato dan tayi sai Allah ya ce sai mu tabbatar da shi ila ajalin musamman amma shi ma izuwa wani lokaci ko wata tara ko wata shida da makamantan su summa nukurjukum difla sai mu fitar da ku zuwa duniya a jarirai mun gane ko summa litablugu ashiddakum malamai suka ce difl din nan wato mutum ba zai bar dukula ba sai lokacin da ya balaga dan in an ce difulin jinjiri in kai gaba ma dai jinjirin ne ko a ce yaro domin ubangiji ya ce wai za balagal adfal minkum alhulma fal yasta'zinu kama sta'zana allazina min qablin kun ga wai za balaga ko adfal minkum alhulma kenan har ka balaga kai difulin ne tunda adfal jam'u difulin ne mun gane ko dan haka Allah subhanahu wataala yake cewa wato bayan an fitar da ku jarirai summa tabliqu ashiddahu bayan kun zama jarirai sai ku kai mafi karfin ku shine ainihin daga ainihin 33 har zuwa 40 saboda haka tun daga lokacin balaga 15 16 17 har zuwa 33 ka balaga kuma ka zama mai karfi amma ba za ka zama cikakken saurayi ba sai ka kai 33 shekara da yan aljanna za su shiga aljanna Allah ka samu a ciki sannan in ka je a shiddaka shine shekara 40 ubangiji ya ce dan wato ainihin litablugu ashiddakum wa minkum man yutawaffa daga cikin ku akwai wanda a wannan lokacin sai ya mutu yana ainihin matashin sai ya mutu wa minkum man yuraddu ila arzil umr wani kuma za a bai da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa ya kai tsufa ya zabo ainihin tsohon da baya gane abu shi aka ce da kai la ya alama min ba'di ilmin shay'a dan ya zabo bisan ya zabo bisan abin da da ya sani ba mun gane da can ka san abu sai zabo baka sani ba shi ne malamai suka ce akwai bambancin rashin sani na jinjiri da kuma rashin sani na tsoho kun gane ko rashin sani na jinjiri asalin rashin sani Allah ya halitta dan adam wato zuciyarsa kamar takarda take kwakwalwarsa take tasba abin da ya sani shi ko dattijo ya san alkhairi ko sharri sai Allah ya shafi sani shi ko yaro bai zo da ilimin komai ba Allah ne wato ainihin yake sanar da shi kalakal insana allamahul bayan Allah shi ya halicci mutum kuma sannan ya sanar da shi yadda zai bayani to dan haka yawa musulmi ashe wannan rayuwa da muke ciki ba wanda yake da tabbas zai tsallake ko ba tsallake ba to anan wata rana kamar yadda Allah dan Abbas Allah ya kare da gare shi yace manzo sallallahu alaihi wasallam wata ran ya kira wani mutum ya nemi masa nasiha nasihar sai yace da shi ittanimu khamsan qabla khamsin ya kai wannan matashi ya kai wannan saurayi ya kai wannan mutum inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace karibaci abu biyar kafin abu biyar karibaci abubuwa guda biyar a rayuwarka kafin abu biyar ya same ka farko sai yace shababaka qabla haramika karibaci kuruciyarka ta hanyar adanta ta da imani da Allah ta hanyar adanta ta da aiki na kwarai ta hanyar adanta ta da ainihin imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar adanta ta da rukun sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar adanta ta da kiyaye sallah da azumi da zakka da haji da biyayya ga iyaye da kyautata makota da kyautata wa duk wanda mu'amala ta hada ka da shi da girmama na gaba da tausayin na ƙasa da mutunta sa'anka ya zama na kai ka zama khairun nasi allazi yanfa'un nasa yace wato ainihin karibaci kuruciyarka qabala haramika kafin zufanka ashe kenan mutum ya saki imani ya saki aiki na kwarai ya saki biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kama ainihin sharholiyar duniya ya kama zinace-zinace ta kama luwadi ta ya kama luwadi ta kama madugo da barna iri-iri da kidnapping
da kashe mutane da zubda jininsu da cin dukiyoyinsu da ainihin fusata iyaye wanda da yawa akwai samarin da su suka kai iyayensu lahira saboda ɓacin ransu wani ya haɗe zuciya ya mutu wani ya gamu da hypertension wani ya gamu da stroke da matsaloli iri-iri a rayuwa to kar ka zamo haka karibaci ƙuruciyarka ta hanyar adanta ta da addinin Allah tun kafin zufa ya zo maka sai ka zamo saurayi na alkhairi ka zamo kuma dattijan alkhairi kamar yadda aka faɗa a baya sannan wasihataka kabada sagabika karibaci lafiyarka kafin cuta ta same ka waginaka kabada faqarika kuma karibaci wadatar da Allah ya baka kafin talaucinka wafaragarka kabada shugulika sannan damar da Allah ya baka ya kai saurayi yi kokari ka haddace alqur'ani yi kokari ka san sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam yi kokari ka san fiqhun addini yi kokari ka nemi ilimi na sana'a kar ka zamo kallon alin nas ka zamo mai sana'a ka zamo mai kunya ka zamo mai da'a ka zamo mai mutunci ka zamo mai alkhairi ka zamo mai biyayya ga uwa da uba da dangi da makota da duk wanda ya haɗu da kai sai dai ice Allah ya baka albarka lalle ka zamo a rayuwarka ka zamo damar da Allah ya baka ka yi amfani da ita wajen aikata alkhairi tsakaninka da mahaliccinka da kuma halittar Allah wahaya ta ka kabala mautika sannan ka ribaci rayuwarka ma baki ɗaya kafin mutuwarka ta zo wannan ƴan uwa musulmi wato nasiha ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas Allah ya kare da a gare su kuma hadisi ne sahihi sannan Mu'az dan Jabal Allah ya kare da a gare shi yana gaya mana kan cewa la tazulu qadama 'abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in yace kafar dan adam ba za ta gushe ba ma'ana ba za ka gushe ba a tsaye ba inda za ka sai an tambaye ka abu guda hudu an arba'i kisalin dabi'u guda hudu al'amura guda hudu an umurihi bima afnahu sai an tambaye ka rayuwarka ya ka kare tun daga malagarka har mutuwa kana tsaye sai ka faɗa idan mutum dan daba ne ce dan daba ne ni in mutum dan kidnafi ne ce dan kidnafi ne in hafizin alqur'ani ne ce alqur'ani ne wa hidima sunna ne wa hidima duk abin da kai wallahi a ran nan ba kai saka yi wa Allah wato ainihin ƙarya ba mun gane ko a ranan nan yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba in zai magana dole ka faɗa abin da yake daidai kuma a lokacin za a ce mai wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuki wa nukhriju lahu yawma al-qiyama kitaban yalqahu manshura iqra' kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba wallahi mutum ne da kansa zai dauko littafin sa yace ina saurayi na kashe wani na kashe wani na sha kwaya nayi kaza yace yayi zina yayi kaza tayi zina tayi madugo tayi kaza ta cucuwanci ta sha kwaya ta sha shisha ta sha menene ya sha kaza duk abin da yayi nasa iyaye na kuka ni ne sanadiyar mutuwar su ni ne sanadiyar kaza duk abin da kai mummuna wallahi sai ka fada da mutum da kansa zai ce ni dan wuta ne ikra kitabaka ka ba bi nafsika yawma alayka hasiba shi mutum da kansa zai ce shi dan wuta ne haka kuma nayi imani da kai ya Allah subhanahu wataala ne riko da sunnar manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nayi riko da sunna duk al'amura na zamu hafizin alqur'ani ba rabu da alqur'ani ba har na bar duniya nayi bincike akan sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam na karanta littafin fiqh na zama biyayya ga iyayena na zama mai amfani ga kasata na zama mai bin dokokin Allah subhanahu wataala na zama mai sana'ata halal nayi aure na kyautata iyalina na kyautata ƴaƴana nayi musu tarbiya nayi kaza nayi kaza nayi kaza na zauna lafiya da makotana duk abin da kai na alkhairi sai ka fada sai ka ce ya Allah insha Allah kai alkawari a littafin ka ce duk wanda yayi wannan domin ka da ikhlasan naka wa mutaba'atan li nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam kace dan aljanna ne Allah ka samu a ciki shi dan aljanna har a lahira baya azarbabi sai yayi addu'a shi ko wancan da kansa zai ce shi dan wuta ne Allah ka tsare mu dan haka wato sai an tambaye ka game da rayuwarka ya ka karar da ita wa an shababihi fima abalahu kuruciyarka ya ka karar da ita ame a sharholiya
koko abun Allah subhanahu wa ta'ala wa amalihi min aina iktasabu sai an tambaya game da dukiyar ka ta ina ka samu wannan dukiya wa fima anfaqahu haka kuma a me ya ciyar da dukiyar a sharhuliya a saban Allah ko a biyayya ga Allah ko a gina masallatai ko a gina islamiyoyi ko a taimakon marayu ko a taimakon tsofi ko a taimakon mabukata ko a taimakon talakawa ko kuwa yaki halal yaki haram sannan kuma ya zama mai hannun jarirai bai ciyar ba bai ci ba bai bayar ba Allah ka tsare mu bima anfaqahu wa an ilmihi haka kuma sai an tambaye shi game da ilimin sa ma za amila fihi da me yayi amfani da wannan ilimin cikin me yayi amfani da shi akwai wanda in ya sami ilimi sai ya rayu da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda in ya tumbatsa cikin ilimi sai ya yaki sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam yace bid'a ita ce addini yace sunna ita ce ainihin ba addini ba yace tauhidi ba addini bane shirka ita ce addini yace ƙarya ita ce gaskiya yace gaskiya ita ce ƙarya shi kuma abin da ya amfani da shi a ilimin sa kenan Allah ka tsare mu dukkan ƴan uwa musulmi waɗannan abubuwa hudu shi ma za a tambayi dan adam dan haka ƴan uwa musulmi sai mu dawo kan wato ainihin abin nan kan maudu'i mu cewa dalilin wannan nasiha shine labarin fada da ƴan hizba da matasa suka yi Allah ka tsare mu kar ku manta ƴan hizba dinnan suna bin aya ta alqur'ani da Allah subhanahu wataala yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minun wa aktsarul fasiqun kuntum khayra ummatin kun kasance mafi alkhairin al'umma ukhrijat lin-nasi wanda aka fitar dan amfanin mutane ta'muruna bil ma'ruf kuna umanni da abin da yake ma'ruf sananne a shari'a wa tanhauna 'anil munkar kuna hani gabarin munkari wa tu'minuna billah kuma kuna imani da Allah ƴan uwa musulmi wannan al'umma ta da'awa ce zuwa ga ma'ruf da hani gabarin munkar wannan manzo sallallahu alaihi wasallam kansa yana cewa kun wa Allah subhanahu wataala ce kace kun hazihi sabili adaw ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'an wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin kace wannan tafarki na ne ina kira zuwa ga addinin Allah sannan kuma ƴan uwa musulmi Allah subhanahu wataala yana cewa wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin bayan wannan ƴan uwa musulmi wato manzo sallallahu alaihi wasallam kamar da Huzaifa al-Yamani Allah ya kare da gare shi yace yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yace wallazi nafsi bi yadihi ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa la ta'muranna bil ma'ruf wallahi ko dai ku yi umarni da abin da shari'a ta sani wala tanhauna 'anil munkar ko ku yi hani gabarin munkari aw la yushikanna Allah wallahi ko kuma ya kusa Allah mai girma da dokaka an yaba asa alaikum iqaban Allah ya turo muku wani bala'i wata musiba ko kisan kai ko mace mace ko jinya ko talauci ko tashin hankali iri iri in dai ba a wa'azi sun ma tad'una sannan za ku je kuna roƙon Allah Allah ka yaye mana Allah ka yaye mana bala ya tajibu lokaka ba zai amsa muku ba saboda daina saboda kin wa'azi shi yasa kullun ba za mu kushe ba muna addu'a ga babban malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wanda ya assasa da'awa a Najeriya Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya wanda ya assasa da'awar kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wacce take aikin ta shine wato gusar da bid'o'i da tsaida sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah isa ka wa'annan maluma wallahi a dalilin kiran su mata suka ringa sa hijabi a dalilin kiran su aka bude makarantun islamiyya a dalilin kiran su mutane suka zabura kai yau ina tabbatar muku wanda ba dan izala ba ma in ya tashi sai kaga yana kokarin kawo aya ko hadisi kuma amma abin da yake bid'a ne ai ba shi da aya ba shi da hadisi saboda haka sai kaga alqur'ani yazo ya zama hujjatun alaihi domin alqur'anu hujjatun laka aw alaihi duk wani mai bid'a in ya tashi zai kawo aya sai ta zama a kansa in zai kawo wato ainihin hadisi sai zama a kan shi zaman lafiyarka ka bi addini yanda yake a farar safiya zamanin
annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai da tabi'in tabi'ina kaman yanda yake kairun nasu karni thumma allazina yalunhum thumma allazina yalunhum saboda haka ɗan hizba wato lalle aikin su shine su ringa kira zuwa ga shari'ar Allah suna kokari kuma gwamnati ta ba su goyen baya har ma ba wai wa'azi ba suna iya zuwa su kabo mutum su yi mishi nasiha dan haka hizba suna amfani da gidan aure suna amfani da yan kasuwa suna amfani da masarauta suna amfani da yan siyasa suna amfani da ɗaiɗaikun mutane domin me idan fa a cikin mu wa'azi farzi kifaya ne wasu ke dauke a wasu idan hizba da malamai masu wa'azi suka daina yin wa'azi to duk kasa ana cikin laifi masifa za ta iya auka musu saboda haka ɗan hizba wallahi in ba a ƙarfafe su ba ba za a yi faɗa da su ba faɗa da ɗan hizba faɗa da Allah ne faɗa da annabi sallallahu alaihi wasallam ne faɗa da shari'a ne saboda duk wanda zai tashi ya ce Allah ya ce annabi ya ce ka zage shi ka kai masa hari to lalle ne wallahi an shiga bala'i ɗan uwa musulmi waɗannan samari sun yi laifuka guda uku laifukan nan guda uku na farko suna keta haddodin Allah na biyu suna shiga haƙoƙin al'umma na uku suna cutar da kansu ta yaya yadda suke keta haddodin Allah farko akwai alfasha ko mu ce alfashoshi a Kano za ku ga zinace-zinace sun yawa luwaɗi ya yawa maɗigo ya yawa yawo hap naked mata ka gansu kasiyatin ariyatin har matan aure da zaurawa wannan laifi ne wanda ƴan hizba suna ta ƙoƙari a kai kai a Kano an sami arne yana yi wa mata ƙunshi har a kan mamansu da hannayensu da cinyarsu da ko'ina shi ƙwararre ne wai shi ya iya make up zai gyara wa ango ba za wannan amarya amma amne ne kai ko musulmi ne ba muharraminta ba kai ko muharraminta ne ai in ta girma akwai inda bai kamata ya gani ba ana yin haka a Kano bayan wannan ƴan uwa musulmi kowa ya sani a Kano akwai cikin birnin Kano akwai sabon gari to sabon garin nan wasu mutane ne wanda ba mu ba saboda haka idan wanda ba musulmi ba yaje yana shaye-shaye yaje yana tunace-tunace yaje yana luwaɗi yaje yana duk wata barna to ba za ka ce wa kafiri wai mazinaci ba abinda za ka ce mai ka ce kafiri kafircin ya rufe komai to amma sai aka samu kuma matasanmu sai su tsallaka daga cikin birnin Kano su ringa zuwa waɗannan gurare suna barna an buɗe gurare da yawa wanda ake kira wato menene event menene centers da gurare da dama wanda yake a gurare nan barnoni da ake sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un in biki za a yi barna in ba a biki haka kurin a kirkiri wani party a je a yi barna to waɗannan abubuwa ƴan hizba kullum ƙoƙarin su kada a yi wannan saboda wannan Allah bai yarda da shi ba a ina a Qur'ani a ina a sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila waɗannan abubuwa duka da ayoyi da yawa a cikin Qur'ani da hadisai billahi la ilaha illa huwa Allah bai san alfasha Allah baya umarni da alfasha Allah bai yarda da zinace-zinace ba bai yarda da luwaɗi ba bai yarda da maɗigo ba bai yarda da yawo a tsirara ba bai yarda da yawo da sufuri ba bai yarda da tabarjanci ba bai yarda da saban Allah ba bai yarda da shaye-shaye ba bai yarda da ainihin zub da jini ba bai yarda da zalunci ba bai yarda da saba wa iyaye ba bai yarda da duk abubuwan nan da matasan nan suke ba kuma ƴan hizba in kuna neman masu ƙaunar ku ya ku samari ƴan hizba su ne masu ƙaunar ku bayan ainihin alfashoshi wanda yake ga sunan iri-iri yau ƴan mata a Kano sun koma cikin tsinuwar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam ta yaya ɗaiɗai ƴan matan da ba su attachment na gashi ɗaiɗai ƴan matan da ba su sa ainihin eyelash na ƙarya ɗaiɗai ƴan matan da ainihin ba su irin wannan ƙunshin na ɓarna
daidai yan matan da zaka gansu a cikin shi wato ainihin wato shiga ta kamala daidai matan da za a yi biki ba su ainihin hargowa sun ainihin cakudi da maza da maza da mata ba fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan duka ai hisba suna ta kokari a gyara yau a cikin birnin Kano matan aure akwai inda za su je su ajiye goyen su su je su hau mota su tafi hotel akwai masu yin haka duka za ku ji maluma suna yi ɗan uwa musulmi wannan ba karamin tashin hankali bane wallahi ɗan uwa musulmi wata rana na taɓa ji zuwa kantin kasuwar kurmi na je ina sayar da tattafai kawai sai na ga wasu kai ka ce maza ne suka ɗaura ɗankwali saboda sun firgice ashe wai ƴan mata ne ƴan daba wanda nake sayar da tattafai na ce wannan suwa ya ce malam gishiru ƴan daba ne sai su fito da wuka suka zo suka hau babura furu gaba ɗaya in ce ina za su je aka ce sabon gari za su ƴan mata fa sun fi ƙarfin iyayensu ƴan daba ne su haka akwai samari irinsu akwai wanda kuma ba ƴan daba ba ne amma su ƴan alfasha ne ƴan ɓarna ne ƴan sinace-sinace ne ƴan luwaɗi ne ƴan maɗugo ne ƴan shaye-shaye ne so da haka akwai event centers da gurare daban-daban inda ake ba su ƙwayoyin nan ɗan uwa musulmi bayan wannan wato ainihin akwai wulaƙanta sallah da suke don mai shaye-shaye baya sallah mai shaye-shaye ya rabu da karatun alƙur'ani mai shaye-shaye ya rabu da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam mai shaye-shaye zai wahala ma ikama sana'a da zai amfanar da kansa to don haka bayan wannan wannan haƙoƙin Allah da dokokin Allah da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gindaya mana har kuma ya ce wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsahu duk wanda yake keta yake wuce iyakokin Allah Allah ya ce bari ka je ka aikata ya ce yi ka ƙi to Ubangiji ya ce wanda ya haka ya zalunci kansa domin da sannu in ba a rigi dare ba za a rigi wuni kullu nafsin zaiqatul maut to ƴan uwa musulmi saboda yanayin dare haddodin Allah iyaka ɗan hizba suna iya ƙoƙari a tsare dokokin Allah sannan na biyu suna shiga haƙoƙin jama'a akwai yankin samari wanda suke shiga haƙoƙin jama'a ta fuskar firgita su da makamai ta hanyar cin dukiyoyinsu a nuna maka wuka a ƙwace maka waya a nuna maka wuka a haura gidanka a ainihin cutar da kai a sace kayayyaki da makamantansu sannan bayan ƙwace har jinainai ake zubarwa mutane har kisan kai ake yanzu nan za a burma mutum wuka yanzu nan za a yanke ka yanzu nan za a lahanta ka wannan ba fa karamin musiba ba ce ƴan hizba suna ƙoƙari jami'an tsaro suna ƙoƙari sannan ainihin duk wanda ya kamata ya ƙoƙari yana ƙoƙari sannan har ta kai ga a cikin birnin Kano ana kidnapping Allah ka tsare wannan abin ya zama musiba sannan ana cin mutuncin mutane ta hanyar zagi da wulaƙanci kai har fyaɗe ake ina jin an taɓa labarai a rediyo a ɗaya daga cikin rediyoyin Kano wasu yara samari ƴan daba ƴan iska sun yi wa amaryar babansu fyaɗe wallahi in ba manta ba ma ake cewa a ribin gada lokacin gama sai da aka sami yara matasa suka yi wa amaryar babansu fyaɗe akwai saurayi da ya kashe saurayi saboda wato ainihin mushi na talatal a kan yadda za a raba wani ya kashe wani an yi haka a Kano akwai saurayin da ya je saboda wani iyayensa sun ɓata mishi rai ya yanke kunnen tumakin gidansu gaba ɗaya kunnen tumakin da ya zo jarar ba iyayen sai tumaki duk yanke kunnuwansu an yi wannan ba a cikin birnin Kano an yi mutumin da ya ɗau gatari ya saka babansa a guje dattijo nan yana haki amma sai da ya taɓe shi ya kumfaɗa masa gatari ya kashe shi ƴan uwa musulmi wallahi samari waɗanda suke cikin wannan musiba dole ne a yi musu faɗa bayan wannan ƴan uwa musulmi wai sai ga shi ƴan hizba sun je suna so su hana wata ɓarna na yaranmu da suka tsallaka suka shiga cikin wanda ba mu ba suna so su hana su aka yi taron dangi ana so a kakkashe ƴan hizba a zubar da jininsu ayya Allah sarki
wanda duk ya bi hanyar kira zuwa ga Allah billahi la ilaha illa huwa sai ga mutum irin wannan kuma ba zai fasa ba Allah ya saka wa komandan hizba ina jin shi a radio yana cewa wannan barnar da aka yi mana da barazana ba za ta sa ba za ta hana mu daina wannan aiki na mu tunda dan Allah ne na'am Allah mai girma da daukaka yayi muku albishir in muku duba ba duk wanda suke yakar masu wa'azi da wanda suke yakar ɗan hizba masu so tsaye da shari'a da duk wani wanda yake so yayi umarni a kiyaye dokokin Allah ake yakarsa to ga albishirin ji Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wataala yace innal ladhina yakfuruna bi ayatin Allah lalle hakika wadanda suke kafircewa ayoyin Allah wa yaqtuluna nabiyina kuma suke kashe annabawan Allah bi ghairi haqqin babu wani haƙi na shari'a haka kullum saboda sun zo sun ce Allah shine ubangiji ku bi dokokin Allah wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nas sannan kuma suke yakar wadanda suke umarni da adalci a cikin mutane kamar in hisba kamar malama na sunna masu wa'azi ubangiji yace fa bashirhum bi azabin alim duk wanda yake fada da ainihin mai tsaye dokokin Allah yake neman kashe shi ko izalince shi ko cutar da shi ko wulakanta shi ubangiji yace ku yi musu albishir da azaba mai radadi ulaika allazina habidat a'maluhum fid dunya wadannan su ne ayyukansu dukkan alheri ya baci a duniya wal akhirah haka a lahira wa ma lahum min nasirin ran da Allah zai kama su basu da mataimaka akwai matan da ta fito tana zagin wani malami mai wa'azi kawai dan ya ce in za a yi aure a yi bincike wani kuma ya fito yana magana akan ɗabi'un mata da suke na saban Allah da sauransu wata ta fito ta zazzage shi ta ci mutuncinsa wannan mata da tana da bindiga ta harda ta harbe shi me bambancinta da irin waɗannan mutane wanda ubangiji ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayatin llahi wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqin ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين كي النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث إن كانت يا كراو فدا ده مي وعزي ده فدا ده أي حزب ده فدا ده دو wanda zai ga ma gaskiya yana daga cikin nau'i na girman kai wanda duk mai girman kai dan wuta ne annabi sallallahu alaihi wasallam ga kashi wannan aya yace al-kibru badarul haqq in kana neman asalin girman kai shine take gaskiya wa gamdin nas da wulakanta mutane yan uwa musulmi wallahi samari ku kiyayi fada da maluma na addini ku kiyayi fada da ɗan hizba ku kiyayi fada da iyayenku da suke gaya muku gaskiya ku kiyayi fada da duk wanda zai ce wani ka ji tsoron Allah ku kiyayi fada da su in ku ba ku kiyayi wannan ba za ku balbalce za ku tambade kuma karshen ku ya zo dan haka ɗan uwa musulmi wato mata ma ba a basu a baya ba kamar yadda na faɗa ga tabarruci za ku ga cewa yanzu ba da yawa mata ba ruwansu da rufe kirjinsu da rufe jikinsu in hijabin ne ma tun yana iya wato ainihin idan sau shedan ya ce rage ta rage zuwa kori ya kuma zuwa ya ce rage ta kawo shi cinya ya kuma ce rage ta kawo cibiya ya kuma ce rage ta kawo shi kirji ya kuma ce rage sai ta makala shi a wuya ko ina na ta gashi na ana gani ta makala wallahi ba hijabi kika sa ba in kina neman a tsokani jahannama wannan sunan sa a tsokani jahannama Allah ya tsare mu sannan ku duba wai yau mata su ne da shaye-shaye har suna nema su wuce samari a wannan ƙasa ta mu ku duba da banci yau akwai mata ƴan daba zinace zinace ko wannan tsohon labari ne yau mata har hotels ake kai su su tsallake su tafi hotels su tsallake su bar jihar nan a tafi da su wasu gurare wallahi ku ji tsoron Allah jama'a madugo ya yawaita ƴan mata ku tuba mata ku tuba wannan ba ƙaramar barna bace mutanen annabi Lut matar annabi Lut ita ce ta assasa madugo Allah ka tsare mu duk wacce ta mutu tana yin madugo za ta tashi ne ita jikar wa'ancan kaumun Lut ne waɗannan kafiran Allah ka tsare mu sannan ga wata musiba akan musiba sai muka waye gare malaman da suka tafi akan ita kanta al'aura ce shi yasa da yawa za ku ga mata wato za ku ga cewa
wanda suka fahimci addini suka ji wa'azi sai ku gansu da niqabi ba a gane su saboda me saboda musulunci wani abu mai kyau to wannan hadisin ba ka yake nufi ba ina ganin ya kai shekara 20 mun taba zama da wani malami babban malami ne ba zan faɗi sunansa ba amma su yaransa wanda su yanzu manyan maluma ne ni ma a lokacin na dan matashi Allah ya ji kan Malam Abubakar Subyan Biji Allah ya gafarta mishi da shi muka ji shi kuma malamin ya zo da yaransa kuma muka hada a Beirut Road akwai wani dan kasuwa da yake kiransa Alhaji Adamu Siyasiya a gaban shi a office ɗinsa a nan muka zauna sai shi malamin yake so ya kawo wannan hadisi cewa shi ne hujjarsu ta yin bid'o'i ta tambayi malamin na ce Allah gafarta mana da Allah zama ka tambaya na ce ayoyi akan sami asbab na nuzul ɗinsu haka hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam to yakan yi magana ne a dalilin wani abu nace masa wannan hadisi dan Allah malam ka san me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi yesu sai shi Alhaji Adamu Siyasiya ya ce dan Allah malam in ka sani ka faɗa in baka sani ba dan Allah ka ce baka sani ba sai ce gaskiya bai sani ba nace to kaga tunda baka sani ba ba za ka kafa dalili da wannan hadisi ka ce shine dalilin ne da bid'a ba nace to wannan hadisi dalilinsa wasu mutane ne suka shigo majalisar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin talauci da yunwa da fatara domin an ce bargo irin tsoffin bargon bargon nan barguna suka yaga suka cusa a kansu suka daure ya zama riga kun ga talauci ya kai talauci ko ga cikinsu ya kukumbura ba kyau saboda wahala annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi to sahabbai Allah ya kare da a gare su idan wani abu ya faru sukan cikin kansu su ga ko wani ne ya wata magana ko ya yi wani aiki ko wani abu ne ya faru suka duba suka ga komai daidai amma abin da ba daidai ba shine shigowar waɗannan mutane shine ya tada hankalin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halin da ya gansu kun san annabi sallallahu alaihi wasallam ubangiji ya ce da karja akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim mai tsananin tausayi ne ga muminai mai cin kai ne a gare su to dan haka manzo sallallahu alaihi wasallam da aka lura shigowar waɗannan mutane su ne ya kawo ya zamo manzo Allah sai ya tada hankali sai wani mutumin Madina Allah ya kare da a gare shi sai ya shiga cikin gida da ya shiga cikin gida sai ya ɗebo zinare cikin hannun shi an ce har zinaren yana rinjayar hannunsa sai ya zo ya zube a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ga wannan a ciyar fi sabilillahi ga wannan mutane aka ce sai ga fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam tana kyalkyali saboda farin ciki a lokacin sai ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama ila akhir hadis me yasa aka sashi alal nakira sai malamai suka ce saboda ciyarwa ba shi kadai ne sunna shi yanzu aka ci sashi a nakira domin inda an ce ban sanna sunna sai a ce sai ciyarwa ne kadai kake da lada amma sai aka ce ban sanna sunnatan aka sashi alal nakira wato shine wato dan kowanne aiki mai samu shiga ciki wanda shari'a ta sani ga yan uwa musulmi to wannan shine dan haka wannan yarinya wannan abu da ta sunnanta mummuna na wai zuwa zaben sarauniyar kyau
dan wulakanci aka ce wai wace ta sa hijabi ina mai hijabi ina zaban ina mai hijabi ina zuwa gun zaban salo ne yake ina wannan yanzu ga Allah jama'a idan aka ce za a gasar waka sai aka ce amma tsakanin masu rawani da marasa rawani Allah ba wulakan ta rawanin ba ka taba ganin an dada rawani an tafi waka ko ka taba ganin an dada rawani an tafi rawa rawani in an dada a zato ina za a je masallaci da ina da makaranta da ina da gurin wa'azi da ina da gurin daurin aure da ina da gurin jana'iza da ina da yawo ma a cikin gari kawai wajen aikin alkhairi dan rawani ba na malamai bane rawani na musulmi ne yana daga cikin alama ta musulunci ba wai alama ta ilimi ba mun fahimta ko to kenan a sa hijabi a tafi zaɓar sarauniyar kyau a wulakan ta hijabi ne ko ba wulakan ta hijabi ba hijabi an ce a sa shi ne dan a tafi gun wato ainihin fasikanci to da haka wannan Allah ka tsare mu wannan ita ma matashiya ta ji tsoron Allah ta tuba ta tuba in mai tuba ce Allah ka sa ta tuba don haka ƴan uwa musulmi waɗannan abubuwa ƴan hizba babban damuwarsu da na shi ba amma muna ƙananan yara muna samari to haka muka ga yana a cikin birnin Kano mun gane ko ne zai ce kai ma dan birnin Kano ne ƙwarai kam ni haifaffen cikin Indabawa ne kun san ku Indaba a cikin Madalla take ku auren ƴan bulo ƙwarai kam kuma shekara 60 baya kun ga kuwa na riga da yawa shan iskar cikin birnin Kano ko to mu a lokacin wallahi muna in ya tashi ya ringa gargaza kwayoyi na lantarki a irin 80s din na 90s ko a firgice yake rufe gidansa to sai aka ce wannan mutumin yanzu a wancan shekarun ban sani ba ko ya mutu yanzu wallahi aka ce da kyar ke tafiya da kyar yake takawa ya tafiya yaro yayaye sai ya ingisa shi ya faɗi yanzu da kuma tashin hankali ne a unguwarsu da kuma cikin Kano to kai ma wata nan tsufa za ka ai mun ji abin da aka faɗa baya ko marahil na ɗan adam daga rauni zuwa ne zuwa ƙarfi sannan zuwa ne zuwa rauni da kuma furfura ko shi wancan raunin ma ana girma ne ana ƙarfi shi raunin farko shi ko wannan raunin bayan ƙuruciya kullum baya kake ci kullum da tije daɗa rauni yake yi har yanzu kuma ya mutu to mu kyauta dawa rayuwarmu sannan kuma wato wanda suke damuwa da ku ya ku samari musamman in hizba da malama masu wa'azi ya ku samari da 'yan mata suna hangewa cewa lalacewar ku babban asara ce ga musulmi wallahi ba a san ranmu ba a ce wani matashi dan Kano kwaya ɗaya ya haukace saboda shaye-shaye ko kuma cutar kanjamau ta kama wata saboda zinace-zinace ko na ba makamantan haka ko kuma mutum ya haukace gaba ɗaya ba zai amfanar da kansa ba zai amfanar da al'umma ba mun tabka asara to dan haka duk wanda ku ga suna zuwa su hana ku suna hange muku cewa ku kanku an yi asara a musulunci musulunci ya yi asara ku kuma kun yi asara kanku sannan kuma wato suna hangewa cewa in an bar ku za ku zamo wajen ƙyanƙyasar mabarnata idan kuka zamo mashaya kuka zamo ƙwararrun fasikai kuka zamo 'yan iska to 'yan ta'adda iri-iri da fasikai iri-iri sai su ce ku zo Kano ku ɗebi laborori in fashi za a je sai a ce ku je ku waka za akwai 'yan daba da suka haukace da kun ɗauke su ma za su yi muku aiki ku ba su 2,000 to su je fashi na miliyoyi sai a ba su 2,500 sannan kuma yanzu wannan da aka kalata aka ce ta zo a je a bin nan ɗin sarauniya a yi show a gano wace ce ta fi kyau ai kun ga an ƙyanƙyashe ta ne ko kuna ganin duk yarinya ce a Kano za ta yadda wai ta tafi Lagos za ta je ta yi gasar sarauniyar kyau inda yarinya mai tana da kunya za ta iya zuwa to ana jin tsoron cewa idan aka bar ku kuna shaye-shaye kuna albasha kuna meye to za ku zamo maƙyanƙyasa ta ɓarna
kowa sai zo ya kwashe ku, yan ta'adda su kwashe ku, kinnafa su kwashe ku, fasikai su kwashe ku, yan luwaɗi su kwashe ku, masu maɗugo su kwashe ku, duk mabarnata sai su kwashe ku, Allah ka tsare mu. Don haka ashe duna ne a damu da ku, ya ku ƴaƴanmu. Sannan kuma nan gaba idan ba ku gyara, idan kuka manyanta, yaya al'amarin jihar Kano za ta kasance? A yanda kuke da yawa ɗin nan, nan da shekara 40 ko 50, yaya za ku kasance a cikin al'umma? Ga ku ne dattijai, ba za a faɗi magana ta alkhairi a kanku ba. Na kwasa da yawa ne fa, domin yanzu idan yaro yana shekara 18, 19, 20, 25, in ya ƙara 30 bai tsufa ba? To in ya ƙara wata 30 ɗin ya yake? To ana hange muku wannan lokaci. To banda wannan ana hange muku abin da ya wuce haka ma, mutuwa, me za ku je ku tara a wajen Allah? To da haka a gurguje ƴan uwa musulmi, ga waɗanda ya kamata su ba da gudunmawa. Farko iyaye, ku ba da gudunmawa, duk da mun san wasu samarin sun fi ƙarfinku, wasu ƴan matan sun fi ƙarfinku, amma ku iyayen malamanmu, ku ci gaba da yi mana wa'azi. A ci gaba da wa'azi, ƴan hizba ku ci gaba da ƙoƙari, ko da za a jefe ku, ko da za a zage ku, ko za a yi muku kazafi, an yi wa annabawa, an yi wa manzanni. Da yawa annaba an kashe su, Allah ya ƙara aminci gare su. Da yawa ainihin sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'ina, wasu a kurkuku suka ƙare, an jajjefe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa daraja a Ta'ifa, an jajjefe shi dan ya ce a bauta wa Allah. To da ƴan hizba sunna ce. Sayyidina Umar, Allah ya ƙare da'a gare shi, yana cewa duk wanda ya bi wannan turba ta mu, ƙayar da ta soke mu sai ta soke shi. Sayyidina Umar, Allah ya ƙare da'a gare shi, kashe shi aka yi dan wa'azi, dan ya ce a tsaya ga addinin Allah. Sayyidina Usman, Allah ya ƙare da'a gare, kashe shi aka yi. Sayyidina Ali, Allah ya ƙare da'a gare, kashe shi aka yi. Sayyidina Hassan, Allah ya ƙare da'a gare, kashe shi aka yi. Sayyidina Husaini, Allah ya ƙare da'a gare, kashe shi aka yi. Da manya-manyan sahabbai da yawa wanda suke ba za su kirgu ba, saboda sun ce Allah shi ne Ubangiji. Haka kuma in kuka gangaro maluma da yawa, manyan maluma na addini, maluma na sunna, maluma na hadisai, maluma na fiqhu, maluma na tafsiri, saboda ba a kan maudu'in muke ba, wallahi da yawansu an kashe su ne. Wasu sun ƙare rayuwarsu a kurkuku, saboda sun ce Allah ɗaya ne, sun ce abu dokokin Allah. Sannan sarakuna, kuma ku ba da gudunmawarku. Duk da a yanzu an ce in zamani ya riski man shanu ko ƙanshi baya yi, ko yanzu sarki zai iya cewa a yi, ciyaman da lokaci gama ya ce ba za a yi, wanda da ba haka ake haka ne. To duk da haka ku iya abin da za ku iya, ku faɗi abin da za ku iya gwargwadon ƙarfin da Allah ya ba ku, haka ne. Sannan mawadata, kuna da rawa da za ku taka, musamman samari waɗanda suke wato ba su da sana'a yi, suka fada cikin wannan shaye-shaye, akwai buƙatar ku ba da kuɗi mai yawa. Muna da manya-manyan masu kuɗi, Allah ya ƙara musu albarka. Allah ku yi mutu a tattara kuɗi masu yawa, duk samarin nan da ba su da sana'ar yi, a yi ƙoƙari a san yawansu, a tattara su, a koya, a yi musu ainihin orientation, a yi musu tawjihat, a yi musu bitoci, a yi musu wa'azuzzuka, sannan a ba su jari, kuma a yi musu aure. Da yawa wanda suke tafiya sabon garin nan fa, bid'a ce ta hana su aure, sai su je suna ɓarna, Allah ya tsare mu. Sannan gwamnati, Allah ya saka muku da alheri, kuna iya ƙoƙarinku, ku kuma ku iya ƙoƙarinku, ku ƙara wa hizba ƙarfi, ku ƙara musu ainihin wato karsashi. Sannan mutanen gari baki ɗaya, kuma kuna da rawar da za ku taka, ba za ku zuba ƴan hizba ido kaɗai ba. In an goku ana ɓarna, ku zo gaba ɗaya ku taimaka ƴan hizban a hana wannan ɓarna. Domin me? Saboda man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu iman. Dole ne ya zamo kana cikin ɗaya daga cikin ukun nan. Da haka akiran muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan samari namu Allah ka shiryar da su. ƴan hizba
yanda jagoran hizba na jihar Kano ce Allah ya da ba zan fasa ba Allah ya karfafi gwiwar ku wallahi ɗan hizba suna kokari a jihar nan giya ko ta ina za ta shigo wallahi in dai Allah ya sa suka yi aran gama da ɗan hizba giyan nan ba za a sha ta ba za a ji zubar da ita sannan duk inda ake barna bayan Allah nan za su je su yi kokari su hana sannan duk wani abu na rikici za a zo a zauna a gaban su sulhu in abin da ya fi ƙarfin su kai gaba wannan aiki da bayan Allah nan suke mana rahama ce fa gare mu ran da aka wayi gari ɗan hizba suka ce ba ruwan su da aikin hizba malamai suka ce tunda ana zagin mu ba ruwan ku da wa'azi ina rantsa muku da Allah sai an shiga bala'in da ku da kanku jama'a za ku je ku riga roƙon ɗan hizba da Allah ku dawo aikin ku za ku riga roƙon malamai da Allah ku dawo aikin ku amma na sani malamai da suke dan Allah wallahi ko za a gice su a mai da su tsire ba za su daina cewa Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su daina haka kuma ɗan hizba in Allah ya dana su sun sha wuya sun sha zuwa gurare da yawa a jijji musu rauni a faffasa motocinsu ban manta ba sun taɓa zuwa kwakwanar gaban sun taɓa zuwa gurare daban-daban sun gamu da wato ainihin turjiya ta mabarnata wanda suka kawo musu farmaki ina ba da shawara ga hukumar yan sanda da hukumar DSS da hukumar ainihin civil defense ɗan hizba din za su je irin waɗannan gurare to muna da mutane masu kishin addini a cikin su lalle a ringa enforcement sosai a je da ƙarfi domin a taimaki addinin Allah kar ku manta ya ku yan sanda kar ku manta ya ku DSS kar ku manta ya ku civil defense kar ku manta ya ku yan banga kar ku manta ya ku musulmi baki ɗayan ku in tansurullaha yansurkum wai sabbit akadamukum wannan ka'ida ce ta Allah wallahi duk matsayin da kake da shi kai dan sanda ne kai soja ne a'a kai civil defense ne kai DSS ne a'a kai yalo kake sayarwa a'a aikin ofis kake yi a'a malamin makaranta ne kai a'a dan kasuwa ne kai a'a kai basarake ne kai dan siyasa ne a'a kai gwamna ne kai sanata ne kai dan majalisa ne kai shugaban kasa ne kai wane ne kai duk matsayin da Allah ya baka a duniyar nan ka tuna ubangiji ya ce in tansurullahi yansurkum duk wanda ya taimaki Allah addinin Allah Allah zai taimake shi wai sabita kadamu kuma Allah zai tabbatar da digaliganku kuma Allah zai ba ku lada akan abin da kuka yi saboda haka duk wani mai matsayi a Najeriya musulmi ka kaddara a ranka kana rike wannan matsayin ne da ke bakon musulunci idan kai haka Allah zai baka duniya zai baka lahira to da kan mu ringa tunanin wai mun shiga aiki dan kan mu a'a lalle duk aikin da zaka yi kowace sana'a zaka yi kai ko yalo zaka ringa sayarwa ka kaddara kana sai da yalan nan dan kake miki addinin Allah to Allah zai baka lada kuma zai sa albarka a cikin sana'arka kuma zaka gama lafiya kuma ga lada da kake samu lada biyu ladan sana'arka ci riba mai karewa ta duniya kuma ka samu riba lahira saboda haka samarin mu da yan matan mu muna muku addu'a Allah ya kara muku shiriya Allah ya tsallakar da ku daga wannan mugun tarko da aka dana muku tarko na shaye-shaye tarko na zinace-zinace tarko na luwaɗi tarko na madugo tarko na ta'addanci tarko na ainihin kidnapping tarko na fashi a cikin gari da waje wannan duk wanda ya ɗau waɗannan miyagun hanya to hanya ce wacce ba za ta bulle ba kuma da wuya mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah kai ne mai shari'a Allah ka shirye da mu ka shirye da na ƙasa da mu ka shirye da na sama da mu ka shirye da matan mu ka shirye da mazan mu ka shirye da dukkan wanda yake a jihar Kano da arewa da Najeriya baki daya muna roƙon Allah subhanahu wataala abubuwa da suke faruwa a wasu garuruwa Allah ka tsare jihar Kano daga wannan musiba Allah yadda ka ni'imta mu da zaman lafiya Allah ka bamu ikon yi maka da'a Allah ka bamu ikon yi maka da'a tarzoma da kace na ce na yan siyasa a wannan jiha Allah ka sa ka sa haifar mana fitina kuma kodin shi ne muna yin wa'azi akan mu talakawa kar mu bada haɗin kai akan zubda jini kar mu bada haɗin kai akan tashin hankali da zanga-zanga kar mu bada haɗin kai
akan barnoni iri-iri wanda yake ƴan siyasa sukan tada shi, wanda yake jiya mun yi nasiha akan wasu ma da suka fito da shadow government, wanda yake muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dakushi wannan manufa tasu. Sannan baɗi da baɗi da baɗi waccan muna roƙon Allah, Allah ka amintar da talakawa, ka amintar da kowa da kowa, Allah ka sa wato motsi na siyasa kada ya zama sanadiyar cutar da wasu a cikinmu. A nan zan ce Allah mai girma da ɗaukaka ka sa mu cika da imani, ka kyautata duniyarmu da lahiranmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.